mala'ika jibril manzo Allah ya mai tambaye ce ya jibril ya ce na'am shin kana dariya shi ce manzo Allah na'am ina dariya manzo Allah sai mamaki yaushe kake dariya yace ina dariya lokacin da an ka halicci dan annabi Adam har an ka haife shi ya zo duniya yana neman abu daya wannan abin kuma ba shi duniya yana ta nema wannan ne in na dube shi sai yi dariya. Jibrilu akwai abin da Allah bai halitta ba a duniya sai ce na'am wanne ne wannan sai ce hutu. Jibril ya ce ba hutu duniya, hutu tana cin lahira. Kisa kai kokari nan duniya ba wurin hutawa bane, ka nemi hutu yana cin lahira. A faɗi a tashi duk jama'an da ke nan ba wanda ya huta. Ranan da an ka haife ka ka zo duniya kai hatta zama ka zauna sai an nuna maka yadda